سيد الوجود صلى الله عليه وسلم نتمنى عند الله لكم الخيرات. Ya uwa musulmai maza da mata muna yi muku sallama irin ta musulunci wato assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ambaton yau suka da don gabatar muku da yabo ga masoyin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ai sauraro lafiya. May Allah's peace and blessings be upon you, my brothers and sisters in Islam. Ambaton girls are here once again to present you the praise songs of our beloved Prophet Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. May peace be upon him. Happy listening. Annabi da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin dan uwana, yar uwata, kana iya ko kina iya kwana da annabi a ranka ko a ranki? Shin dan uwana musulmai, mun rige annabi jigo? Shin muna uzuri da shugaba? Shin mun ba annabi kulliya? To mu sani Allah ya halicci bawa wanda bai taɓa yin irinsa ba, Muhammadu Rasulullah. Tabbas annabi da isa yake manzon Allah shi ne ɗan adam da wanda bai da kamar kowa, shi ne arzikinsa ke ƙura mai nema, shi ne samuwarsa ke hana yin fama, shi ne wanzuwarsa ke ɗaga komai ma. Habibullah, jundullah, khairu khalqi indallah, mai muƙamin mahmud, mai muƙamin da na fatilallah, Muhammadun Rasulullah. Annabi ɗan gatan Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Allah ka ƙara mana kusanci, soyayya, lamuni, taraki ga Muhammadu Rasulullah. Allah don matsayin manzon Allah, Allah don mutuncin manzon Allah, Allah don karancin manzon Allah, Allah don bautar manzon Allah, Allah don isar manzon Allah, Allah don san da kake wa manzon Allah. Allah ka cika zukatan da hasken san manzon Allah. Allah ka amsa wa duk wanda yake gurin da bukatunsa na alkhairi don tsarkin ruhin manzon Allah.